lokaci da samai hakuri sai ka yo tunawa Allah rahimi na tare da kai kar ka yo gazawa. Komai da lokaci da samai hakuri sai ka yo tunawa Allah rahimi na tare da kai kar ka yo gazawa. Komai da lokaci da samai hakuri sai ka yo tunawa Allah rahimi na tare da kai kar ka yo gazawa. Farko na sanya Allah wanda ya kago dare da rana, roko nake ka kara salati ga abba gurin sinana, sa'alihi ka sanya sahabbai jigo ga annabina, wakar da na nufi ya Allah ka sanya ta zo a raina, buri na dai musan matsayin mu a komai mu zamtinawa. Komai da lokaci da samai hakuri sai ka yo tunawa Allah rahimi na tare da kai kar ka yo gazawa. Salamun alaikum ya jama'a ga Haris da baitukansa, na zo na ɗan tuna mana shin ne zuciya ta kunsa, lokaci mahimmancinsa kwarai ya ci ai ta gasa, amma mana gani zai wuce mu kyale mana ta wasa, mai hankali mu duba ya jama'a gashi zai wucewa. Komai da lokaci da samai hakuri sai ka yo tunawa Allah rahimi na tare da kai kar ka yo gazawa. Minti guda idan ne asara balle a ce awanni, ai dole ne tunanin shin wai mene ya sani rauni, har yadda ho ya hucce me na kai wanda ya tare ni, na dasa ayyuka na kware a ciki na sane tunani, in babu kaga na yi asara dan gashi ya wucewa. Yawancin mu lokutan muke gatsawa miyo zubarwa, shine yasa na tsara bayanin ko za miyo tunawa, Allah gwani akan aiki na sabai so a yo gazawa, duk lokaci ya tsara mana shi dan za mu yo gushewa, Allah rahimi ya saka mi aiki na ran tsayawa. Komai da lokaci da samai hakuri sai ka yo tunawa Allah rahimi na tare da kai kar ka yo gazawa. Farko ilahu yayi maganar ilimi ne akan mutane, sannan ya ce a ringa kiransa a tsaye ko a zaune, sannan ya tsara lotan sallah akan mu dai mutane, shine ya ce aje a sanar dan kowa ya tashi zaune, domin mu san ibada ta mu zo kar mu yo gazawa. Komai da lokaci da samai hakuri sai ka yo tunawa Allah rahimi na tare da kai kar ka yo gazawa. Sannan wata guda ya kaware farilla a ayyukansa, azumtar watar ga dukkan musulmi garaba sami ta kwasa, shine watan tara ma'ana ramadan duk ku zo matasa, manya gami da yara na mu ɗauka mu bar ta wasa, dan lokaci yana tafiya wata ran za mu zo gushewa. Sannan ya ce idan shekarar mu ta zo mu ba mutane zakkan abinci ko na kuɗi in har ta isa ka gane, sannan mu san suwa aka furta a baiwa cikin mutane, da ka ba da rabi zai sanya maka albarka babu ko ne, in ko ka ki ilahu ya babbaga dukkan ta bai ragewa. Komai da lokaci da samai hakuri sai ka yo tunawa Allah rahimi na tare da kai kar ka yo gazawa. Sannan ya tsara aikin haji ya zamto ga masu hali, komai kuɗi gare ka ya zamto hanyar gana da fili, ka je kai yi tambaya a gurin malamai dan akwai dalili, addinin islam ba ya takura ma ya kai ka koli, roƙon mu rabbana ya sakar mana halin sami ta zowa. Komai da lokaci da samai hakuri sai ka yo tunawa Allah rahimi na tare da kai kar ka yo gazawa. Ga shawara ga dukkan musulmi aikin ga sai mu jure, in an zubar a taka ma haƙuri sai ka yo ka daure, in kai hakan ilahu yana nan haƙƙin ka za ya kare, komai wuya idan kai haƙuri ai za ta zo ta ture, ko lafiya ka kauce ma haƙuri rabu zai cirewa.
ba jama'a haƙuri sai ku yi a kaina ba ilimi gare ni kawai kankan ba ta sana zana in ka ji kuskure a gare ni malam ka yo kirana suna na harisu maza da yaro ga mai kirana zan zo gare ku bisalam daga haris ku yo tunawa komai da lokaci na samai haƙuri sai ka yi tunawa Allahu rahimi na tare da kai kar ka yi gazawa komai da lokaci na samai haƙuri sai ka yo tunawa Allah ku rahimi na tare da kai kar ka yo